Turka shi. Aiki ga mai ƙare ka. An dai kama Baba ɗan Audu, wanda ya yi sanadiyyar mutuwan yaron Sumayya. Bayan ya je gidansu ya ba su wani mai, akan su dinga shafa wa yaran a hancinsa saboda sanyi da kuma baƙon yanayin da ya tsinci kansa a ciki yaran. Sun karɓa hannu bibbiyu kana sun yi godiya. Ba su taɓa tsammanin wannan maganin zai iya janyo matsala har ta kai ga an rasa rai ba. Cikin dariya da fara'a, mahaifiyar Sumayya da Baba Rabi suka karɓa. Da ke ba a gane munafiki ta fuska ko kuma ba a gane mugu ta fuska. Ya kasance Baba ɗan Audu maciji mai wutsiya ne, sannan kaska ne raɓai mai jini. To da ƙarshe dai asirinsa ya tono. Ta daga wani ɓangare kuma tabbas mai martaba ya aika da a ƙwaco wannan yaron ta cikin ƙarfi duk yanda za a yi. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma tabbas ta tabbata jinin Sumayya da na wato Presdo ya bambanta. To fa wannan karan fa akwai cakwakiya mai matuƙar hatsari. Masu sauraro a don haka muke so ku biyo mu sannan a hankali a cikin wannan channel namu mai ɗumbin albarka domin ganin shirin labari na yacce ta kasance da yadda wannan cakwakiyar ake warware ta. Sai dai muna mai ƙara tunatar da kai ala kulla halin idan har wannan shine ya zamo ziyaranka na farko to ka daure ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Sai a karkada kunne a gyara zama domin shiga cikin shirin labari na. Ta tabbata cewa Baba ɗan Audu munafiki ne sannan azzalumi ne. Bayan ya zo gidan Baba Rabe ya ba wa Sumayya da mahaifiyarta wato wani mai da za a dinga shafa wa yaron a ƙofar hancinsa saboda gujewar mura da kuma sabon yanayi da ya tsinci kansa a ciki. Tabbas sun karɓa hannu bibbiyu kana sun yi godiya. Suna cikin shafa mai kwana ɗaya yaro ya yi ta ifo. Washe gari in ta ƙara shafa mai sai ya yi ta ifo. Ba abin da ya kawo mata kanta. Za ta iya tsammanin jarirai ne daman baƙon abu ne. Wannan shine na farko da ya ji. Tabbas zai iya yin kuka. Kwatsam daga shafa mai sai suka gaba jini ya fara fitowa. Bayan sun gangara asibiti domin su tabbatar da wannan jinin mai sanadinsa. Likitoci sun yi dogon bincike. Bincikensu abin da ya bada shi ne tabbas akwai mai da aka shafa mai. Wanda wannan man shi ya sanadiyyan da ya zubar mai da jini sannan kuma ya taɓa mai ƙwaƙwalwansa ya sa bugawan zuciyarsa ya ƙaru har ya kai ga yaron a yanzu haka rai a hannun Allah zai iya rayuwa sannan zai iya mutuwa. Tabbas mahaifiyar Sumayya ta ce Baba ɗan Audu ne, wanda a yanzu haka Baba Rabe hankalinsa gaba ɗaya tashi. Bayan faɗawa 'yan sanda da aka yi, Baba ɗan Audu ya ji tabbas ana nemansa. Ya fara shirye-shirye ya tattara kayansa domin zai bar garin gaba ɗaya ma. Saboda kilishi daman ta faɗa mai idan ta ɓare to ya san inda zai yi. Amma tabbas ita ko ya faɗa sunanta za ta ƙwace. To fa